danna subscribe domin kwankwadar Zuma Family. Music, comedy, movies, and many more. Su kunu kenan kasan tagwai bram tamba kenan. So wannan kunu din na tamba ne. Shi ma muna sha, ana sayar da shi, ana samu kuɗi. Nan ita kuma ainihi ko da gidan atakan ka shiga in an baka kunun gyada to ka ji daɗi kenan. So shi ana sa mashi kaman kwaya muna zai tabai tunci shine wannan kunu ne. Ana ko da gida yara da kowa na yi a shan shi a gona, a kai gona. So shi ma kunu ne. To kaga nan kuma bem ne wannan muna kira. Wannan ya zama kaman fate ne amma ya zama mai karfi, ya zama gusgus da wake a ciki. Ka je gidan babban aboki ko abokiya in ai maka wannan abinci to an yi mata baka, an karbe ka gidan kenan. So zai biyam. To wannan abinci ainihi wani special food ne na atakar da muna da shi. Zai ubab idan ka gan shi kamar shinkafa ne, mamakon shinkafa a da ba shinkafa sai wannan ne masara ko dawa ko doro sai a dafa shi a hada da wake da manja, za a iya hada da ridi. So muna kiran shi ubab ga ridi da za a iya a hada. Saboda haka ko baki ne ka samu za ka yaka wannan abinci ya zama abinci mai kyau ne sosai, kuma yana da very nutritious food ne sosai, ga mai din ga manja a ciki.